garin nan shi kaɗai ne zai iya shigo ma da kayanka ba tare da an bi ka'ida ba. Harƙalla shigo da kaya na zo ma da ita. In dai za ka biya ni mai ruwana da kome za ka shigo da shi. Dukkanin abin da ka sani ana iya shigowa da shi zan iya shigo ma da shi. Matuƙar za ka iya biya na kuɗaɗen da na gindaya maka. In dai harƙalla ce kowace zan iya. Mun toshe dukkanin iyakokin wannan ƙasar tamu, amma a kowace rana makaman shigowa suke mun rasa ta ina. Me amfanin aikin da kuke yi? Abin da kake so zai yiwu, amma sai an ba mu umarnin harba duk wanda muka kama. Ranaku 1000 na ɓarawo ne, rana ɗaya ce ta mai kaya. Da ransa nake da buƙatar na kama shi na azabtar da shi tukunna. So kake yunwa ta kashe ma nan? Wannan fa magana ce ta duniya.